Zan na ko ta nan ko oga bari in duba mana oga ka a ce mutane na nan ka gane ai oga ka ba a gaya wa dan yau ta ciwo haggau duk abin da na dauka ya dauko sai dai in ban dauka oga wallahi yau fa kai kasuwa ta yi kyau oga wallahi wannan wallahi wurin wani malamin almajirai na sato ta oga wai wannan ba irin wannan wai ba da ake ce ma tuffa data ne kai oga tuffa ce wannan kawai flat da ya ba ruwanka da lissafi oga garo zaka sai garo kawai sai ma ta kai kenan oga ni na ban ma wayoyin nan sai man garo wallahi la la oga sai man garo za ka aje wayoyin mana mu nan abun nan mu dinga wai guda nawa ne mai kai oga wannan gayan ma dan iska ne kai ba zuwa kawo gaisuwa wani abun nan na ra kai caje man kanka na wasu yin caje kana kawai ba za ka caje kanka ba caje kanka sai ka caje da kawai jira oga kai me nan Qur'ani Allah bam ne kana daga zai tashi oga wallahi bam wallahi bam akwai matsala da Allah da annabi Allah ya sa wanda zai yi ma Allah ka yawo yanzu ka san me mafita wallahi oga yanzu kawai ka gane bam din kana daga zai tashi amma wallahi ka zama oga ba a gaya wa dan yau ayo